Alhaji Ibrahim Liman tare da amaryarsa Ummul Kain za a gabatar da shi ranar 31 ga watan 11/2021 wanda za a daura auren a garin Kano. Eh dan gaye to in dai haka ne ni ma ba za ku abin na baya ba dan so in ga kuwa wannan biki na Ibrahim Liman da Ummul Kain kuma uba ka ce kana sauke ba ka diba taliya da banyan wake ba za ku abin na baya ba to muje muje. Wallahi sai na je auren Ibrahim Liman. Wallahi sai na je auren Ibrahim Liman. Wallahi auren Ibrahim Liman dan da shirin wannan kana ta wani abu sai ka ce mu haukaci ka biyo layi ko wani auren ina za ka auren Ibrahim Liman. Wallahi sai na je wallahi sai na je wannan mawo wallahi sai na je wallahi sai na je har an ke ce mu haukaci to sai dan ta haukan akan auren Ibrahim Liman. Baka da labarin bikin Ibrahim Liman ashe ka sani kai na sani kai matan da kaje ki matan da ai bare kaje in fada ma duk garin Kaduna ba wanda bai san da bikin Alhaji Ibrahim Liman tare da amaryarsa Ummul Kain ba wanda za a daura ranar 31 ga watan nan 2021 ina baka labari watan 11 kuma kana nufin kowa ya sani to ai bare kaje in fada ma ya gwalgwal buwaila jamila da kai bun suru duka ba wanda bai san da bikin nan ba dan haka in tinda can zaka je kafa ta kafa ko a cikin tukun wannan ne ni sai a ni na ta shiga nan sai mun je Kano baka da labarin bikin Ibrahim Liman ashe ka sani kai na sani kai matan da kaje ki matan da ai bare kaje in fada ma duk garin Kaduna ba wanda bai san da bikin Alhaji Ibrahim Liman tare da amaryarsa Ummul Kain ba wanda za a daura ranar 31 ga watan nan 2021 duk garin Kaduna ba wanda bai san da bikin Alhaji Ibrahim Liman tare da amaryarsa Ummul Kain ba wanda za a daura ranar 31 ga watan nan 2021.